Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da zuwa channel namu mai suna Egypt Global TV. A yau a cikin wannan bidiyon zan koya muku wato hanyar da za ku samu MB 50 kowane rana na amfani da wani application da ake cewa da suna wato Stack VPN Reloaded wato na 2021. Za mu koya muku wani setting din. Idan har kana so ka wani setting din, dan Allah dan uwa kallon bidiyon ne zuwa karshe. Yanzu ba tare da bata lokaci ba, mu shiga mu fara yin bidiyon. Don haka kamar yadda kake gani da cikin wannan bidiyon wani application da muke bukata na da suna wato Stack VPN Reloaded. Za ku iya zuwa cikin wato wannan naku Play Store naku sai ku dauko shi, amma zan aje muku linkin shi wato a comment na farko na wannan bidiyon. Wanda yake bukata sai ya je ta ciki ya dauka. Idan kuma ba ka je ta comment din ba, za ka iya zuwa to ta cikin Play Store kai search din wato Stack VPN Reloaded sai kai download din shi. Yanzu zamu zo mu click din muku setting din da kuke bukata ku yi wato wannan application ne ya fara aiki muku. Amma kafin nan mu je mu fara yin wannan, bari mu gwada zuwa mu duba wato account nan, domin wannan application din kafin kai connecting din shi yana bukatan ka tabbatar da cewa baka da wannan a wayarka, baka da data wato subscription da data subscription a wayanka. To yanzu bari mu duba sim ina duka guda biyu. Bari mu fara duba sim 1. To ina kuka gani yan uwa suna ce min sorry I don't have any activation bundle, sai yanzu ni wato an ƙara duba sim 2. Kamar yadda kuke gani dai sim 2 ne muke da MB wato a ciki, amma za mu yi amfani da sim 1 tunda sim 1 din shine wanda babu data a ciki. To za mu yi amfani da sim 1 ne. Bari mu zo mu sa wato data connection din wato a sim 1, sai mu clicking na kan sim 1. To yanzu data connection din wato haka na nufin cewa yana kan sim 1, sai mu zo mu shiga wato cikin Stack VPN Reloaded kamar haka, kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke farko dai kun shiga zai nuna muku fuska kamar haka, ga wannan tweak node din nan custom wire. To amma za ku zo nan wajen inda aka ce wannan tweak node din nan, sai ku zo ku click inda aka ce wannan wato custom, kamar yadda kuke gani. Sai ku zo ku shiga wannan inda ake cewa alaman custom din nan, kuma da kuke gani sai ku zo ku taba inda aka ce wannan select connection mode, sai ku sashi wato a HTTP. sai ku zo inda aka ce wannan server port din nan, sai ku sashi a 8080 kamar haka, sai ku taba OK. sai ku zo inda aka ce wannan host header, kamar yadda kuke gani. So sai ku rubuta kamar yadda kuke gani, ku rubuta hakan nan smart app dot mtn Nigeria .net. sai ku karawa da space, sai ku sa wato 8080 kamar haka, sai ku taba wato OK. sai ku zo inda aka ce wato wannan select header line type nan, sai ku sashi wato multiple line kamar yadda kuke gani. sai ku zo inda aka ce proxy host, sai ku sa wannan host din da zan yi amfani da shi, sai ku sa wato 10.199, sai ku arsa point, sai ku sa 212.2, sai ku taba OK. sai ku zo inda aka ce wannan proxy put, sai ku sa 8080 shi ma wajen, sai ku danna OK. wannan kuke gani wannan reverse proxy nan ba ku taba shi ba, za ku bar shi a inda yake. idan haka yake ma to sai ka cire shi kamar da shi kan babu komai, sai ka koma baya wato fuskar application din, sai mu zo mu kunna data mu, sai mu duba mu kalla ko yana yi. to sai mu zo mu clicking wannan alaman jannan kaman zai da nuna, sai mu dan bashi kamar minti 3 zuwa 4 nan. So da yan uwa yanzu dai kamar yadda kuke gani dai mun bashi minti 3 zuwa 2, wato haka na nufin cewa yanzu kenan har yayi connecting. Kamar yadda kuke gani bacci ya connecting wannan wato wannan button kamar kuke gani kaman abun kunna wannan zai kawo kore, sannan kuma wani halmar makulli ta saman nan zai fito. Haka na nufin cewa kenan ya connecting. yanzu dai bari mu je mu test din wato wani ɗaya daga cikin wani social media, bari mu gwada test din kamar YouTube a ce. da yan uwa dai kamar yadda kuke gani dai yana budewa yanda ya kamata ba tare da bata wani lokaci ba. kamar yadda kuke gani zaka iya zuwa kai play YouTube video, zaka iya zuwa kai chatting, ka shiga Facebook, Instagram da sauransu. shine This year, Brother Yusha Evan, here at the New York City Muslim Center, we are building the biggest Islamic center in the lokaci. don wannan yana speed din internet ne, ba zai baka wani wahala ba da sauransu. kamar yadda kuke gani dai wannan dai shine da zaka connect wato wannan application wato na Stack VPN. So kamar yadda kuke gani dan waye, idan ka amfani da wannan system ne a kima aiki, akwai system da zan baka a cikin kamar yadda kuke gani da zamu zo mu disconnecting din shi kamar haka.
idan har sai da muka amfani da shi a cikin nan yaki ma zaka iya zuwa kai clicking kai da aka ce custom din sai ka zo ka tantan kayan da aka ce wani MTN 50 MB daily nan kamar da kuke gani sai ka zo kai clicking din kan wannan connect din nan to da haka zai sake yin connecting sai ma connecting dai baka kai wannan setting ba. Idan har kuma wannan nan ya gima amfani zaka iya zuwa kai amfani da wancan setting din, ina tabbatar ma da cewa zai ma amfani kuma sannan zai yi connecting. To kamar da kuke gani dan wari wannan shine bayani wato da zaka yi connecting wannan VPN da ake kira to Stack VPN Reloaded 2021 zaka yi amfani da shi kuma da kuke sani wannan MB 50 ne dai ko a cikin kowanne rana sai na baka MB 50 idan rasim in ka biyu ne da MTN zaka kai amfani da su ko rana sannan zai baka MB 50 kuma sannan zaka iya zuwa kai duk abin da kake so kai da shi da wannan MB 50 nan. To ko sim ka guda nawa ne zaka yi kai connecting da sauransu kamar da kuke gani wannan dai shine bayani zaka kai download din wato wannan zaka download wannan application da kake da suna wato Stack VPN Reloaded kuma sannan yana da amfani sosai domin koda wani kin case lokaci baka da data zai iya ma amfani zaka yi wani sabuwa da shi daga cikin da so yan wani wannan shine dai bayani takaicin bayani wato akan wannan yanzu zaka samu MB 50 kowace rana cikin wannan application da kake wato suna Stack VPN Reloaded. Da yan uwa da Allah idan har yau ne zamu zo ka wannan channel ka taimaka tana mana alamar subscribe kuma danna kararrawa da haka da zaran wannan channel sun dora video za ta ga sanar da kai. To jama'a da wannan nake ce muku assalamu alaikum sai mun sake haɗuwa da ku wato a cikin video na gaba. Nagode.